Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai farin jini. Wannan zai kawo mana yadda za ka kare kanka daga masu yi maka kutse a Facebook ɗinka, wani ma ya ƙwace ma, daga nan ma wani ma ya zo ya ɓata ma suna, ya sa ana ta yaɗa ka a gari cewa yanzu ka kasance kaza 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 kaza, ya rinƙa neman kuɗi daga hannun mutane a matsayin kai, amma ba kai ba ne kuma. To ga dai wasu hanyoyi da zan nuna muku wanda za ku kare kanku daga irin wannan abun. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, hakan zai rinƙa ba mu ƙwarin gwiwa. Mu je zuwa ga bidiyon. Bara mu shiga menu sai mu shiga Facebook, sai ka shiga Facebook application ɗinka. Yawwa, sai ka shiga, mun shiga namu. To da zarar mun zo sai mu duba nan gurin a sama Facebook da ka buɗe, sai ka duba, za ka ga wasu layuka guda uku, an ja zane guda uku. Sai mu shiga gurin, sai mu taho ƙasa, sai mu duba da kyau inda aka rubuta settings. Sai ka duba da shi da kyau, ka duba rubutun da kyau, sai ka shiga. In ka shiga, sai ka yo ƙasa, ko mu ce, sannan ka duba da kyau inda ka ga an rubuta security and login. Yawwa, idan muka shiga za mu duba da kyau. Yawwa, idan kuka duba za ku ga yanzu Techno Pop 2 Power Abuja, Nigeria shi ne ke akan wayan, shi ne wagan shi ya rubuta active now. Sai wannan in an hau da wani kuma wayan Android kenan, kamar kwamfuta haka, ko kuma wani dai browser ba application na abin da bane, shi ne zai nuna muku Android Abuja. Yawwa, sai ku taho da kyau. Idan kuka zo sai ku duba da kyau inda aka rubuta, sai ku shiga save now, sai ku duba da kyau get alert about unrecognized logins. Sai ku duba da kyau, ku duba gurin get alert about unrecognized logins, sai ku danna ku shiga. Yawwa, gashi kun shigo, sai ku karanta log alert. Yawwa, sai ku duba da kyau. Yau kun ga notifications, sai ku shiga, ku danna. Idan da zaran wani ya hau ma, za a sanar da kai. In ta messenger ne ma, za a sanar da kai. In ta email ɗinka ne, za a sanar da kai. Yawwa, to ni na sa shi ne ta email. Sai ku danna edit, misali kamar ni. Yawwa, kun gana already daman yana nan kenan. Sai ku dawo baya, sai ku sake shiga. Idan har da wani ne kuma kuke son ku shigar da shi, sai ku sake shigowa dai gurin nan get alert about unrecognized logins. Sai ku shiga. In ta notification ne, sai ku shiga shi ma edit, sai ku duba, sai ku karanta da kyau, sai ku shiga. In ta koma wanne ne kuke so, in ma ta message ne, messenger, shi ma sai ku shiga, sai ku yi setting ɗin komai da komai. To wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyon. Mun gode, sannu. Ka kuma